Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Pioneers, ina yi kowa da kowa barka da asuba, da fatan kowa da kowa ya tashi lafiya. To Allah Ubangiji ya taimake mu saboda annabi. Yawa wannan bidiyo namu na yau da Allah, idan yau ne farkon shigowa ka wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ka danna mana alamar subscribers, sannan kuma ka danna mana alamar ƙararrawa domin duk sabon bidiyon da fito take za ka gan shi insha Allah. Yawa za mu nuna muku yadda mutum yau 30 ga wata yadda mutum zai yi kasuwa ba tare da ya sha wahala ba. Da an buɗe kasuwa 1 ga wata insha Allah mutum zai yi siyayya ba sai an cuce shi ba. Na farko sai ya shiga Chrome. In ya shiga Chrome sai ya rubuta fiat currency a shi. Pi currency. Yawa ya fito zai ka danna nan Pi currency din nan. Pi fiat currency. Da ka danna yawa network ne. Da Allah muna roƙon mutane duk wanda ya farkon shigo su ne wannan tasha ta mai albarka, da Allah muna neman alfarma ya mana danna mana alamar subscribers, sannan ya danna alamar ƙararrawa. Network issue. Yawwa gashi ya buɗe, sai a danna wajen none din nan. In aka danna shi yawwa za ka zaɓi ƙasarka. Gashi muna zaɓen Najeriya, muna neman Najeriya ƙasarmu ta gado. Yawwa gashi NGN. Masha Allah. Yawwa nan sama sai ka danna misali Pi na 1000. Yawwa 0.005576 shine Pi na 1000. Haka idan Pi na 10,000 ne 1 2 3 gani 0.104 ne wancan 05. Haka mutum zai ta yi, haka zai gane. Idan Pi na 500 ne ma gashi 0.00 yawwa 500 kaga 0.0038. To insha Allah mutum in dai zai yi wannan ba zai bari a cuce shi ba, saboda akwai 'yan kayanayi wanda kawai burin mutum za ku yi sayayya da shi kawai ya ce danna min 0.00 kaza. To kafin ka danna masa, shiga wannan Chrome ka rubuta Pi fiat. Da ka rubuta zai fito sai ka danna sai ka shiga. Ba sai ka danna malin ba, da ka shiga Chrome ko browser dai kowace browser in ka shiga kana danna Pi fiat to insha Allah zai fito zai nuna maka. In ka tashi kawai kaga sai kai siyayyarka ba tare da wani abin nan ba. Ko da na naira 100 ne ka gani 0. Ko da ka je shan ice cream haka ba sai ka sha wahala ba. Da Allah ina roƙon jama'a duk wanda yau ne farkon shigowarsa wannan tasha ta mai albarka, Allah muna neman ya danna mana alamar subscribers, sannan ya danna alamar ƙararrawa. Na gode.